الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها، نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله، قال الحواريون نحن أنصار الله، فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتوياو شيني رانان جمعة 23 ga watan 7 shekara 2021 miladiya، amma in ji malaman tarihi. Gashi yau Allah mai girma da daukaka ya amince mana mu gudanar da wannan karatu na goron sallah a tsakiyar birnin Katsina a wannan fili na Jami'ar Qur'ani. Muna fata Allah shi taimake mu. Na farko, al'umma mutanen duniya, kun ga kyauta baiwa da Allah ya yi wa Al-Qur'ani. Allah ya mallaka mana wannan fili a tsakiyar birnin Katsina dan wanzar da wuri jami'ar da za a karanta bakin Qur'ani, fassarar Qur'ani, larabci, ilimin sana'o'i, don mutun ya yi addini kuma ya dogara da kai a bangaren neman taro da kwabo. Taken karatun mu na yau shine duhu na dukan duhu. Duhu na dukan duhu, makabalan littahi da littahi. To yaya wannan karatu ina zaya? Duhu na dukan duhu. Ƙarya ba ta kada ƙarya sai dai rungumannin mu fadi. Yaro ba ya daukar yaro, saboda haka ƙarya ba ta daukar ƙarya, ba ta kada ƙarya sai dai rungumannin mu fadi. Don haka yau karatunmu zai gangara yayi gabas, sai abinda Allah ya. Daga Katsina karatun zai yi gabas. Na farko, akwai abubuwa da al'umma na ga suna ta yawo da shi a social media, suna cewa ni ya haya masu suka gashi na yi bayanin muƙabala yadda za ta kasance, wadda aka ce gwamnan Kano zai shirya ta da Sheikh Abdul Jabbar. Na yi bayanin yadda za ta kasance, kuma ta zo ta kasance haka, sai ake mamaki. Na ga abun a social media, ana ta labari, ana malam ya aka yi muka ga yana ta bayani, kuma an yi abu iri ɗaya da abun da ya ce.
to a gefen ka yana iya zama abun mamaki, amma in kai tunani mai zurfi sai kaga bai zama abun mamaki. Me dalili? Saboda muƙabalan nan aikin mu ce. Yanzu in aka kira Dillali sai ya sa ma gida ya ce wannan gidan zai iya yin 1800. Dama shi kuma Dillali ne na saida gidaje. Sai aka je aka saida shi kuma 1800. Me abun mamakin a ciki? Mutum ne mai saida mota, aka daga aka leka ya ce wannan za ta yi miliyan 1,200. Sai aka saida ta haka. Me abun mamaki a ciki? Aikin shi ne. Kenan aikin mu ne muƙabala. Kuma muƙabalan nan ana yin ta tun ma ba a san a dauko recording a yi in an yi ba. Sai dai a yi muƙabala a tashi. Kuma da awar Qur'ani sanadiyan muƙabala Allah ya kawo ni cikinta. Tunda na sha bada tarihin wanda muka tattauna da shi yana raye ina raye har yanzu. Ya kuma kada ni da littattafaina na kuma watsar. Dan haka kenan ya kai a san mi. Ya kai a san abun ai. Saboda yau da kullum mai kashe labuli mun fadi. Haka ne. Kuma ka hau kan YouTube zaka ga muƙabalolin nan iri-iri an yi su bila adadin. Dan haka ashe babu mamaki cikin mu ce ga irin yadda za ta kasance dan ta kasance haka. Ko a karatun allo wanda ke yosatu dalilin sanin da kai mashi kana iya cewa ku diba wuri kazawa ne za a iya samun gyara wurin. Kuma wallahi a duba a yi mi a samu. Haka ne? Akwai wanda in ya dauko izu kaza zaka ce bai isa kai izun can ba sai ya bata. Saboda sanin da kai, saboda yadda ka san shi, yanayin yadda ka ji ma karatun zaka iya cewa ba za a sauka lahiya ba. Kuma wallahi sai an samu matsala. Akwai wanda kuma yanayin kama karatun kawai duk inda ya tunkara kana kwanci amma kana da confidence, kana da kwanci hankali, ka san ba inda za a samu matsala. Saboda haka sanin abu ne wannan bai zama abun mamaki ba. To ya akai muka ce haka za ta kasance kuma ta kasance haka? Akwai tambayoyi a lokacin da muka jera muka ce dama akwai muƙabala, akwai mubahala, har muka kawo kan maganan mujadala. Shine ka faɗi ma'ana abu a ce to ina lafazin yake, wannan misalin mun buga shi. To akwai wani abu da nake so in haskawa al'ummar duniya. Qur'ani ya karantar da mu yadda ake kada ƙarya. Ba a ɗauko ƙarya a ce bari a taka ƙarya a ƙarya ta. Shi Qur'ani ta yi bal naqzifu bil haqqi 'alal batil. Idan dai ga ƙarya kana so ka rusa ta, to ka dauko ƙarya. Qur'ani ya karanta da kai ƙarya ce ko kake so ka yi mi ka rusa ta, ka sake ka dauko ƙarya zaka samu matsala. Tunda dai ƙarya ce kwance kana so rusa ta, to dauko gaskiya ka sha mamaki. Haka Qur'ani ya ce bal naqdhibu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghu fa idha huwa dhahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Kuma a wannan wurin zamu yi wani nuni na al'umma su zama masu adalci. A irin zama da za a yi aka kuma tsara aka yi shi, ni na yi imani duk adalcin da ya kamata a yi a wurin zaman an yi, domin an ba kowa dama aka ce ya zo ya kare kanshi. Duk wanda aka ce zo ka kare kanka, to yana da kyau duk abinda zaka iya yin tanadi na kare kai yi kokari ka yi shi. Kuma matukar kana da dalili na yin abu, idan aka baka minti 10 aka ce kawo dalilin, to ci gaba da kawo dalilin koda baka karasa ba. In wata tattaunawa ta zo kanka sai ka sake dawowa ka dora inda ka tsaya ka ci gaba da yi. Amma babban abinda muka fahimta ba laifin gwalab bane, laihin batur ne. Inda aka samu matsala shine wato rishin sanin muƙabalai. Amma shi malamin ya yi iyakar ƙoƙari, tunda har ya ce cikin hadisai akwai marasa kyau, amma ina ne aka samu matsala? Matsalar rishin sanin muƙabala. A ce yau ne mutum zai fara muƙabala a rayuwar shi, kuma yau zai ƙware, kuma yau za a ci nasara. Abu ne wanda ba ƙarami ba. Domin ko auna akwai shiri da muka yi na hadisai da muka rika kawowa, kowane hadisi ɗaya mu kawo ayar da ya ƙaryata. Hadisin nan sai da muka yi sati nawa? Sati 100.
to ina so ku je ku bi shi duka ba wanda aka yi shi fiye da minti 10 kasa da minti 10 ne ko ai minti 5 ko 7 ko 4 ko 8 yanzu ga wanda muke yi randa ƙarya take ruwa na ina ruwa na teku muka ce littattafai ƙarya suke yi yabon manzon Allah da son annabi da son sahabbai da son iyalan gidan manzon Allah yana cikin Qur'ani to je ka dauko shirye-shiryen ka diba duka ba wanda yayi minti 10 kuma sati 20 za a yi gobe sati zai kare gobe zamu cika na 20 din kenan sai mu gano cewa ashe duk wanda yake da dalili ya kamata in zai kada ƙarya kar ya sake ya dauko ƙarya dan haka ina zamu gangara tunda aka ce bal naqzibu bil haqqi alal badili akan ta muke so mu yi magana sai mu gano menene alhaqqu din da Allah ya ce bal naqzibu bil haqqi alal badili yace muna jeho gaskiya ne kan ƙarya fayadmaguhu sai ta rududduga ƙaryan nan fa iza huwa zahiq sai ta waye gari kuma ta zama kodarra ashe sai mu gano yanzu menene alhaqqu din a kaida ana cewa wannan hadisi ingantacce ne wannan hadisi ya inganta ana cewa aya ta inganta me dalilin da ba za a ce aya ta inganta ba saboda asalinta dama mi asalinta dama gaskiya ce ويمحو الله الباطل ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته انه عليم بذات الصدور ده الله يace ويمحو الله الباطل الله ينا شاهي قريا سي يace ويحق الحق كما ينا تبتر ده غسكيا تو ده مي yake aikin sai yace bi kalimatihi da kalmomin shi yake wannan aikin dan haka dole sai da kalma Allah zaka iya mi zaka iya rusa ƙarya don Allah ce innahu alimun bi zati sudur shine ayar gaba dan haka sai ya ce wa qul jaa al haqqu wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al badil innal badila kana zahuqa a kaida sai ga ƙarya zanne to idan tana zanne in ƙarya ta zo to ita ma sai ta samu kujerarta ta zanna wannan shine kaide ƙarya ce zanne talaka baya ta da talaka ko ba gane bane ƙarya ce ke zanne sai ga ƙarya ita ma Allah ya mata isowa to me kamata ta samu wuri kusa da tana ce mata tashi a baiwa ai duhu na dukan duhu dan haka sai Qur'ani ya ce wa qul jaa al haqq dan haka idan ƙarya na zanne in dai ana so ta bar wurin ku bari gaskiya ta zo shine ayat ta ce wa qul mi وقل جاء الحق وزهق الباطل الله ce wa qul ka ga ya musu ja al haqu gaskiya ta zo dan haka wazahaq al badil automatically ita ƙaryar ta tahi ba ma ce aka yi ta kore ta ba tana zawa wazahaq al badil kamar barawa ne da dan sane ce mai zai tahi eh ba sai a ce mai tahi ba saboda haka wa qul ja al haqu ka gaya musu gaskiya ta zo wazahaqal badil ƙarya kuma ta riga ta tafi domin innal badila kana zahuqa dama ƙarya korarra ce ai ba wurinta bane saboda haka duhu na dukan duhu dan haka idan kana so ai ma ƙarya kwab guda qul falillahil qul falillahil hujjatul baligha haba mala ga abu zahiri mata sun ga dan shayi kiri kiri ga abu sake zama da ayyuka Allah mu ji ta qul mi qul falillahi al-hujjatul baligha Allah mu ji maganan nan in dai hujja ce kake so wanda duk girman kato zaka yi mai kwab daya ya kai kasa saurara ka ji a ka'ida sai ka kawo hadisi kana son ƙaryata hadisin nan ce ina ayar da tayi wannan magana shi ho wannan hadisin ƙarya ne dan haka ya ƙaryata wannan ayar dole mu ji yadda aka yi tsakanin ayar nan magana Allah da wannan hadisin kawai wannan maganan nan zaka tsaya duniya ga aya ka kawo ga kuma hadisi dole kuma sun karo saboda haka ka ce to a warware man matsalan nan shin waye kawo wannan aya aka san da ita duniya annabi to bayan ya kawo ya rusa ta shine tambayar ka ai
Hakan bai taba da daya ce wannan aya gashi ta ce gabas ga wannan hadisi ya ce yamma mun yi imani wannan aya ba fadowa ta daga sama ba akwai manzon da ya kawo ta wannan manzo ne dole ka cewa annabin wannan shi ya kawo ta kuma wannan hadisin wa nawa ne ne a ce eh shi ma an ce nashi ne to tambaya ta anan a hada man alaka shin bayan ya kawo ya rusa ya akai a warware matsalai mukabala ta kare ta tashi ai duhu na dukan duhu kawai san Ibn Taymiyyah ya magana ka zo ka ce kuma wani karzawi zai kare ta shi abu kai ne fa sata gidan barawo ramce dan haka qur'ani ya ga ya mana qul ka ga ya masu falillahi alhujjatul baligha hujja isassa wanda zaka kai mutun kasa to kawai tana wurin Allah shine alqur'ani yace falau sha shi kadai ne falau sha alhadakum azmain sai dai yace walau sha ba amma ba a ce falau sha sai anan yace falau sha da shi Allah ya so lahadakum ajma'in dan haka yanzu ina so mu yi ittifaki da ku cewa tunda Allah ya ce naqzibu bil haqqi alal batili mu gano menene alhaqu dinnan Allah ya ce famaza badal haqqi illa dalal fa anna tusrafu kaji mayaram din a wurin yace famaza badal haqqi menene bayan gaskiya dan haka menene gaskiyan nan sai Allah ya ce to babu abun da ke bayan shi illa dalal sai dai bata to abin da nake so in tambaye ka kowane littafi da ake addini da shi yanzu shin qur'ani ne ko ba'dal qur'an akwai dai kai ka san larabci in aka ce ba'dal qur'an abin da ba qur'ani ba ba'dal qur'an to abin da ba qur'ani ba sai Allah ya ce to in dai a addinance ne ba abin da ke bayan qur'anin nan sai dai bata in har yanzu baka gano abin ba Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum Allah ya ce ka gaya wa mutanen duniya ga wa gaskiya ta zo muku amma daga wa min rabbikum daga wurin ubangijinku yace yaya famanihtade fa innama yahtadi li nafsi Allah ya ce duk wanda ya shiryu to sakamakon shiryuwan nan wa kansa ne وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا دُكُورَن da ta riga ta bata to sakamakon rayuwar nan yana kanta وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيل Annabi yace ni ho ba wanda yazo ya tankwara ku dole sai kun yadda nake so bane iyaka ta fadi وَتَبِ مَا يُوحَى إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ وَتَبِ مَا يُوحَى وَاصْبِرْ حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ وَتَبِ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَاصْبِرْ حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ يَتِ كَبِ أَبُنْدَ أَكَيْ مَكَ وَحْيِي مِنِينِ أَكَيْ مَكَ وَحْيِي قُرْآنِي أَكَيْ مَكَ وَحْيِي شِي سَبُودَ هَكَ يَنْ أَدَنْ غَا قُرْآنِي ina za ku neman wani abu matsayinka na bawa wanda Allah ya bai barka hannu banza ba ya kawo ma qur'ani to ina zaka mi zaka je nema Allah tambaya al'umma duniya yake yana cewa fa malakum an tazkirati mu'ridin me yasa kuke barin qur'ani kuke gudu ina za ku je neman wani abu mamaki Allah yake ina an tazkira qur'ani ne Allah ce me yasa kuke barin qur'ani kuna tahiya neman gaskiya yace ka annahum humurun mustanfara yace mutane sun zama kamar jakunan da aka watsa aka tsoratar da su farrat min qaswara wanda sun ga zaki ne suka tsere dan haka alqur'anin nan shi Allah ya kira gaskiya fala takufi miryatin minhu innahu alhaq fala takufi miryatin min innahu alhaq min rabbika walakin aktsara an-nasi la yu'minun Allah ya gaya wa annabi Muhammad fala takufi miryatin minhu kakka kasance cikin kokonto dangane da alqur'anin nan domin innahu alhaqqu min rabbik shi gaskiya ne daga wurin ubangijinka Allah ke gaya wa annabi ba dan annabi ka san zai yi shakka ba ana bugun gawa ne dan mai rayi hattara
ko baka gane karatun ba kana zanne dai kaga an zo an kawo magawari da an buge ta an taka kai ga ka da rai me ya kamace ka ko ko ban kwana zaka tsaya to shine Allah yake gaya wa annabi fala taku fi miryatin minhu kakkai kokonto dangane da alqur'ani innahu alhaqqu min rabbik Allah ce gaskiya ne daga wurin ubangijinka amma walakin aksarun nasi la yu'minun yawancin mutane ba sa yin imani dan haka tun ran safkar da shi da ranar saukowar sa da rayuwar da zai wa bil haqqi anzalnahu ne wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira Allah ce wa bil haqqi anzalnahu da gaskiya muka saukar da alqur'ani kuma wabil haqqi nazala lahiya law ya isu gaskiya ne gile baka gane ba tun asali can dama gaskiya aka aiko to bisa hanya kuma ba a samu matsala ba ai zaka iya a kamfanin ka lafiya kalau kayo kayanka sai wani ya saya ya algush ko ba ai kayo kayanka kamfani lafiya kalau sai wani ya mi sai wani ya sai wannan kayan ya mashi algush idan katan 10 ne ya maida shi katan 20 ana yi ko ba ai to dan haka ana so a gaya maka da aka aiko shi bisa hanya tun daga jibrilu har zuwa annabin da aka ba ya kawo cikin aminci ne ba a samu matsala komai ba shine wabil haqqi anzalnahu mun saukar da shi da gaskiya kuma wabil haqqi nazala ya saukar da gaskiya sai ya ce wa mami wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira Allah ce ba mu aiko ka ba kai Muhammad sai dai dan ka zama mai albishir ga wanda suka yi aikin kwarai mai gargadi ga masu mugun aiki don su gyara dan haka har in yanzu abun bai hito ma hili ba ka gane cewa Qur'ani shi kadai Allah ya kira da wannan suna sai ya ce ma wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa alhaq dara dara yace wa kazzaba bihi qaumuka mutanenka sun kareta qur'anin nan wa huwa alhaqu alhali shine gaskiya la ilaha illa allah fama li haula'il qaumi fama li haula'il qaumi la kaduna yabqahuna qawla hadisa fama li haula'il qaumi la kaduna yabqahuna hadisa haba al ummat duniya ana ga annabi kuna rumce ido fama li haula'il qaumi la kaduna yabqahuna hadisa kai yanzu na tabbata kana son gaskiya in an magana sai kace kana son gaskiya haka ne sai aka ce to wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa alhaq mutanenka sun karanta qur'ani kuma shine gaskiya da haka da ka bar shi ba abinda zaka nemo sai mi sai ƙarya kawai wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwa alhaq wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwa alhaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibadihi la khabirun basir Allah mai girma daukaka yace wallazi auhayna ilayka min alkitabi kai annabi Muhammad abunda muka saukan ma daga wurin Allah na littafin nan huwa alhaq shine gaskiya kuma musaddiqan lima bayna yadayhi mu kalli wannan karatun cha akai qur'ani ya gaskata duk littafin da Allah ya saukar a baya bai yi ma maganar littafin baya ba sai littafin da aka saukar kafin zuwan qur'ani ina fata an gane karatun ma'anar lima bayne dai shine abinda aka saukar kafin zuwan qur'ani dan haka duk wani littafi kuma da zai zo to mai shi ma yayi imani ba saukar da shi akai ba dan ba wanda ya taba yin kiri da muzu cikin littattafan da ake rubutawa zai ce maka wannan tabbas wahayin shi akai ba wanda zai wannan gangancin domin duniyar ilimi ba za ta taba yadda ba akwai wata baiwa Allah da ta ce mallan naji wata muqabala da kai amma wani abu ya daure min kai dare muka saurare ta da kai yace shi abin tace ita abin da ya daure mata kai hadisin da ka kawo da kuka yi muqabala da wani mutum ana ce mai Ishaq ka gara yace hadisi wahayi ne yace to tace ni abin da ya dame ni sai ka kawo wani hadisi da aka ce an je gina Ka'aba amma manzon Allah aka ce a hadisin a ƙarya hadisin cewa manzon Allah
ya cire sutura shi ya kasance tsirarawa iyazu billahi famaru ya bada zalika uryanin sai shi wancan malaka ya ce ai lokacin ba a bashi annabci bane haka ne ko sai ce sai ta ce to wai tunda a lokacin ba a bashi annabci ba kuma an ce hadisin nan wahayi ne to wa aka yi ma wahayi shi wannan wanda ke bada labarin shi aka yi ma sannan ai ba annabi bane tace to wai wahayin nan to wa aka yi ma shi lokacin tunda shi ba a bashi annabci ba to tace a bashi mun yadda haka to wa aka yi ma wahayin shi mai bada labarin dama shi ma ana mai wahayi saboda haka abin da ke faruwa a duniya shine akwai wata kofa da Allah ya bude ma al'ummar duniya sai wasu suka zo su kuma suka kulle kofai nan aka samu matsala bari mu fadi kofai bari mu fadi rufe ta kofai shine duka duniya Allah ya ba su damar tadabburi me ake nufi tadabburi lura da ayoyi ina suka sa gaba ka kalli ayoyin gaban magana da baya ka kalli siyakin duk ayar da ka sani ayar da tayi magana kan kaza ya zama mind ɗinka a ƙwaƙwalwarka zaka gano ayoyi kaza ne suka yi magana kan kaza ka dauki azumi aya kaza ce tayi magana kan shi magana sakin aure aya kaza tayi magana kan shi magana matan da za a aura aya kaza ce ayoyi guda kaza ne in kana son fidda lissafi duka sai ka tattara ayoyin yanzu ka dauki aya rabon gado da aka zo a farko sura aka karanta aya biyu to gadon bai rabuwa gaba ɗaya sai ka je aya ƙarshe ta suratul nisa'i din an yi aya biyu amma aka yi tabbatun zancen gadon aka yi ta yi sai da aka je aya ƙarshe yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala kenan yanzu in kana son raba gado dole ka dauki ayoyin nan biyu kuma ka tayi unguwa cikin qur'ani ka daure kaya ka tayi bulaguro zuwa ina zuwa ƙarshen sura sai ka dauko ka zo ka hada to kenan Allah ya baka tadabburi ayoyin tadabburi gasu yace afala yatadabbarunal qur'an afala tadabbarunal qur'an walau kana min indi ghayrillahi lawajadu fihi kitlaban kasira kara mashi wata afala yatadabbarunal qur'an afala yatadabbarunal qur'an am ala qulubin aqfalha kara mashi wata afalam yadabbarul qawl falam yad تدبروا القول أم ذاهم ما لم يأت آباءهم الأولين كرامش وتكتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ونن كوفا تي الله يبوده كون متون دي إلمي يي كراتو يسان أبن دي كي الله يباش دام التدبري yace afala yatadabbaruna alquran shin mutane ba sa lura da qur'ani ne yace walau kana min indi ghayrillahi da daga wurin wani Allah yake la wajadu fi ihtilafan kathira da an samu sabani da sun samu sabani su mutane da yawa cikin qur'anin nan sai Allah ce afala yatadabbaruna alqurana shin ba sa lura da qur'ani ne am ala qulubin aqfaluha koko zukatan su an sa kwaduna an rufe zuciye ba ta tunani sannan sai aka zo aka ce afalam yadabbarul qawla shin ba su lura da magana ne am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin ko an kawo musu abinda ba aba ubannin su na farko bane a baya ba su da tarihin an aiko annabawa sai Allah ce kai kitabun anzalnahu ilayka wannan wani littafi ne da aka saukar maka don mi li yadabbar mubarakun tukum mai albarka ne shi kadai Allah ya mai wannan takin a ce dai littafi mai albarka shi kadai ne dan haka ba a neman kishiye a lokacin da aka ce wannan shi Allah ya yi ma albarka ɗayan fa muni shi hana a faɗe ki da baka gane ba yara ne su uku suna taya a ce to cikin su kaga wannan shine kawai ba a taɓa kamawa da kayan sata ba sauran ka ce an kama su da kayan sata amma akwai magana can ciki to nan ma da Allah ya ce kitabun anzalallahu ilayka mubarakun Allah ya daga Qur'ani ya ce wannan littafin shine muka saukar da shi da albarka sauran me ake nihi can ciki akwai maganar
mutum biyu ne tsaye kace kai na kai dayan na hannun daman nan zo dayan kace mai tsaya to me kake ni yaushe kace mai tsaya shi cikin wannan magana ne daya ta yi guda me yasa ba a ganewa aka dagalita yi aka ce wannan yana da albarka kai na hannunka hoya wannan ayat ta gaya maka karara Bukhari Muslim muwadda Tirmidhi basu da albarka dan haka gobe wani shi kuma abin da zai tambaye ka rishin gane magana sai tambaye ka yace to naji ina wani wuri aya da tace Bukhari da Muslim basu da albarka ai shine irin magana amma magana ce wata ke cikin wata dole an dawo daurin aure mutum 10 cikin mota sai aka nuna aka ce to wannan arama salihu shine angon sai an ce ni ba shi bane amma wannan magana da aka fadi an gaya masa ni bane angon duhu na dukan duhu shine Allah mai girma da daukaka yake gaya mutane duniya qur'ani na tadabburi ne to wannan tadabburi na lura shine sai malaman duniya su kuma sai suka dauko kwaddo suka kuble ya suka kuble sai kowace aya aka samu wani yayi mata sharhi tafsiri yayi mata fasara wanda baka da iko ka ketare wannan fasarar da yi in ka fasara sai a ce to cikin magabata waye wannan fasarar sai ka gama sai a ce to Ibn Rushd ba haka ya fasara ta ba da ka gama sai a ce Ibn Taymiyyah to zan tambaye ka a zamanin shi an dauka shi yafi kowa karatu ai akwai waɗanda suka karantar da shi ina fasara su akwai abukan shi na ilimi akwai waɗanda sun yi shi maki a aji in makaranta aji yayi to amma shi tunda littattafan shi suka ci kasuwa yana da yadda aka watsa littattafan shi sai aka ce fasarar shi ce kadai to sauran al'ummar da suka rayu tare da shi wa kuma an buga mai sistem aka ce ba a ƙara samun mai ilimin shi to tunda Allah ya ce ayi tadabburi dole ne kamar ka tashi garin ku sai a ce to mu abin da muka sani kawai wani shine mai kudi garin nan shikenan an hana kai ka nemi kudi zaka iya nema ka hishi saboda haka cikin waɗanda suka rubuta tafsiri akwai wanda basu haddace Qur'ani ba kwata kwata sun rubuta tafsiri saboda haka kai ma haddace yau ka yi su ma sanin Qur'ani barreka da suna nan buga za a yi da muqabala shine Allah mai girma daukaka yake gaya maka tadabburin Qur'ani ake yi to ruwa ne ko mu ci gaba kawai da karatu ko dan saboda akwai filin tambaya da muke so mu bada na awa daya na tambaya da tambayoyi da muqabala da komi duk da muna tsakiyar birnin Katsina kada sai an tashi wani ya ce mun so mun tambaya shi yasa duk inda muka yi sai mun kashe bakin tsanya والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بمامي والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ملورد ونن كراتو والذين آمنوا وعملوا الصالحات تازن مالن كبير يمن فسر آية آمنوا وعملوا الصالحات wato imani da aiki na kwarai da haka imani zalla bai zuwa aljanna amilu salihati zalla shi ma bai zuwa aljanna domin a yanzu nan idan aka samu amanu za a iya samu wanda zai ce yayi imani da Allah ya yarda da Allah amma kuma ayyukan alkhairi bai yi saboda haka imanin shi bai hidda shi ana iya samu kuma amilu salihati duk inda ya ji labarin wata matsala ya kai taimako to za a yi mai sakamakon shi ne a fadin duniya domin duk wanda zai yi alkhairi to shi sai Allah ya saka mashi da wannan alkhairin da ya yi a duniyance kafin ya je lahira idan shi ba mumini bane dan haka alkhairin zai same shi ne a duniya kawai domin da aka ce wa ma anfaqatum min shay'in ba a ware kowa ba wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin Allah ce wa ma anfaqatum min shay'in duk abinda kuka ciyar na komi ne ne Allah ce fa huwa yukhlifu shi zai mai gurbin wannan abu to anan ba a ce maka in mumini ne ya ciyar ba a ce maka in wanda ba mumini bane ya ciyar kuma wurin ciyar wai min shay'in aka ce ba a ware kuɗi ko abinci ko komi ba duk wani abu da ya zama hurumin ka ne sai ka yafe ma wani yayi amfani da hurumin ka dama ce taka
sai ka ba wani wannan damai fi sabilillahi tura mota na ciki taimaka ma wani ramce ma ya biya wata bukata matukar zai biya wanda ke da sana'a ka tabbatar ga sana'ar shi kaka take sake ka sa abu a gaibu harka ce ta sana'a za ai kaza a bar kul karkata bai da karanta wa mutum kudi ya aure to tambayar da zan yi maka shin amarya ta wace ce tukun to sannan kuma tunda ka bada yayi amarya zai kwance to ga yamar ranar da zafi amma kulinka saboda haka in ka sake akai wata biyar zuwa shida bai biya ka ba da ka tambaye ta da hidima suna ke gaban shi duhu na duka duhu shi ma shi ne ya bi cikin wannan duhu ba duhu guda ne saboda haka da Allah ya kawo maka magana ya ayyuhallazina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil batil sai ce ma illa an takuna tijaratun an taradin minkum sai da yarjejeniya hudace za a yi ta kai saboda haka duk abinda ka taimaki wani da Allah ya ce ma wa ma anfaqatun min shay'in duk abinda ka taimaki wani to wannan abun yana ciki Allah ya ga ma fa huwa yukulifu shi zai mai gurbin wannan abu saboda haka duk abin da ka san ka taimake ni ko kai ba musulmi bane to a nan duniya Allah zai ma sakayya da wannan abu kamar yadda ka san a duniyan can kana mumini in kai zalunci kana raye Allah zai gwada maka ko kafiri ka tsinta ba ruwan Allah ba zancen kafiri ne da haka da aka ce wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala muhammadin shi ma nan me ya gaya maka wa huwa al-haqqu min rabbihim qur'ani shine gaskiya daga wurin ubai dan haka anan abinda ke gaban mu dan mu ansa tambayoyi tunda mun ga hadari yana mana barazana to amma da iznillahi ta'ala masana masu kallon hadari sai suka ce mana hadari ya wuce haka ne masana masu kallon hadari na kusa da ara masana ya rada mai cewa hadari ya wuce ya ce hadari ya wuce za mu buga misalai ku musulmi da kuke sauraron Qur'ani kuma ake yawan yi muku kalubale shi yasa muke so mu haska tasira ga wanda yake iyawa wanda yake cewa duk sanda aka yi mai kalubale zai iya mai da magana kun san mun taba fadin wannan a kan cewa abin iri biyu ne akwai wanda yana sha'awar idan an ja shi ma ya kawo dalilai akwai wanda kuma zai ce a'a ni fa na yi imani da Allah na yi imani da Alƙur'ani sai da baka yarda baka ce nan da gani yace to yanzu nan da kace kaza wannan fi'ilin madi ne ko mudari kace wannan kai kace ni dai na ga magana Allah ce ni kuma ka isa ka ga mun magana wani ce yawwa kace mashi eh tambaya za ka yi mashi kace mashi to naji da kake magana fi'ili ko fa'ili ko fi'ilin da kake yi ni tambaya da gama magana ne ta Allah ce nan wurin koko ta Buhari ce ko ta Muslim ni shine zan tambaye ka ce magana ce kace to tunda magana Allah ce ko ya yace na yarda ko ya yace ni na yarda shi kuma wannan littafin na mutum ne ko na Allah yace a Buhari rubuta shi ce komi yace komi ya faɗi ban yarda ba saboda haka in wata gaskiya ce ya faɗi tana can cikin Qur'ani na yarda da ita can wurin da ta hito nan bulaguro ta zo ba ruwana da ita وَتَمَّتْ كَلِمَاتُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ شَادِيَرَ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ كَاجِمَنَا Allah ce وَتَمَّتْ كَلِمَاتُ رَبِّكَ kalmomin ubangijinka sun cika to me ya cika abu biyu da shi ake nema ga kowace irin magana kowace irin magana abin da ake nema a samu an yi adalci kuma a samu an haɗu gaskiya me ya bambancin wannan maganganu guda biyu za a iya zuwa a karanta laifi kuma abin da aka faɗa da gaskiya kai an faɗi gaskiya ko an yi ƙarya to idan aka zo hukunci sai aka yi ma hukunci fiye da laifin da kai to wannan kuma babu adalci da haka me ya adalci me ya gaskiya ya zama ga gaskiya abu kuma in ma hukunci ne a yi hukunci da daidai abin da kai
ina fata an gane to a aikin alkhairi kuma akwai abin da ake kira ihsani kai aikin alkhairi ga iya abin da kai amma idan aka zo bada lada sai a bada fiye da yadda kai wannan shi kuma sunan shi ihsani amma in laifi ne kuma ana tsallakawa ya zama rashin adalci to da gaskiye da adalci sai Allah ce ko kai su ni na cika a addinance ne kamar ka zo da ruwa mai kyau an zo da roba lita daya an zo da ruwan nan lita daya sai ka zo da wani ruwan suna mai kyau lita biyar kake so ka sanya shi cikin wannan roba lita daya ruwanka mai kyau ne yanda wancan yake da kyau tunda dama nan lita daya ne kuma an sanya lita daya sai kuma sai ka zo da lita biyar kace wannan mai kyau ne shi ma irin ne da wannan nazo sawa to kai malam da ka zo da bayani kace gaskiya ne ina aka ga kasawa a wurin Allah har ake neman ka gudunmuwa dole idan ka tanado gaskiya da gudunmuwa da komai da adalci sai ka ga kasawa ka sa saboda haka ina kasawa kake a Qur'ani da ka kawo wani bayani kaje kace to shi ma wannan bayani gaskiya ne jama'a sun tabbatar to farko ta Allah kamar yanda kace marwai ta hadisi ana tantance shi a tabbatar mutanen kirki ne akwai hadisi da ba an ka akwai wanda kuma sai an samu mutanen kwarai su waɗanda suka zo su tantance waɗannan su kuma waye tantance su tantance su suka zo ko to waye tantance su aka tabbatar su din na kwarai ne su wanda ka zo ka ba su shaidar cewa ai an tantance su to su kansu waɗanda suka tantance su ba su da wadatar garanti domin annabi Allah ya gaya mashi a zamanin shi da munafikai bai da yadda shi amma bai gane shi ba to kai yau ya kai haka gane shi har suka tantance ma wani duhu kila ba a gane karatun nan ba fa zancen dole sai mun buga misali a gane zancen tantancewa da ake yi cewa an tantance su an tabbatar na kwarai ne sai Qur'ani Allah ya gaya mana wurin da annabi ya zauna Makka da Madina Allah ya ce to ko ina ya zauna da mu'mini na kwarai kuma akwai munafikai suna nan bai bai kuma Allah ya ce bai iya gane su al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa adaru Allah ya alamu hudud ma anzala Allahu ala rasuli Allah ya ce al-arabu larabawan kauye ashaddu kufran kuntu kowa kafirci wani takan da munafirci me dalili wa adda sai suka ci cancanta su zama Allah ya alamu hudu da ma anzala Allahu ala rasuli ya zama da kan abin da aka farkar a wajen annabi da kada ni sai ki da gari sun yi mota da ilimi saboda haka har kullum kana fara shiga daji kana fara mota da ilimi domin za a samu wani yanzu kamar zamanin annabi za a iya wahayi a bayyana aya a wata ana aiki da wani na cikin koyi da majalla barin haka ne kamar yadda yanzu kana tsakiyar da wani abu zai zo na zamani a ta amfani da shi sai an yi wata kana can dungun su kauye a sako baka san ma wannan abu ne to sai aka ce al-a'rabu al-a'rabu jam'i ne na a'rabi a'rabi shine balaraben kauye guda daya al-a'rab shine kuma kauyawan larabawa arab shine larabawa na ko ina ba a ware na kauye ba arabiyun shine balarabe kwara dai shi ma ba a ware aka ce na wuri ka ba ina fata an gane to anan sai aka ce a kauyawa akwai munafukai to sai aka dawo wa mimman haulakum wa mimman haulakum min al-arabi munafiqu wa min ahlil madina Allah ce wa mimman haulakum min al-arabi wadanda suke gehen ku na larabawan kauye munafiqun akwai munafiqai sai Allah ce kai wa min ahlil madina nan cikin garin ma suna nan sassaƙe akwai su amma ya na garin suke maradu ala nifaqi la ta'lamuhum Allah ce maradu su goge ala nifaqi su na garin nan sun goge ala nifaqi akan munafiki da ta'lamu ba ka iya sani annabi fa to tambayar da nake anan ya kai yanzu ka tattara wasu ka ce an tantance su an tabbatar da su suke ruwaito wannan maganganu annabi bai gane su amma yau kai ka gane su har ka ba da shaida a kansu to naji ka ba da shaida kan naka shi kuma wannan da muke karantawa yau shaidar da ya samu lakinillahu lakinillahu ya sh
ashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadu wa kafi daya wa kafa billahi shahida Allah ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka Allah na bada sheda kan wannan littafin da ya saukar maka shine Qur'ani yace anzalahu bi ilmihi ya saukar da shine da ilimin sa saurara ka ji wannan sunan abin tauhidi kawai in Allah ce ya saukar da abu babu katan ma sai ya ce wai da ilimi ya saukar da shi wannan ake kiran tauhidi ne kawai kama ace yaquluna bi alsinatihim in aka ce yaquluna ya isa kowa ya san qaulu da baki ake amma za ka ce yaquluna mi bi alsinatihim wani sai ace yaquluna bi afwahihim zalika bima qaddamat sai ace aidihim ai an ce kai aiki shikenan kawai eh da Allah mai girma daukaka ce inna nahnu in yace inna ya wadatar sai ya kara cewa nahnu ina fata an gane to nan sai Allah ya ce anzalahu bi ilmihi ya saukar da shi ne da ilimin shi yana sheda aka ta aka ce to wal malaikatu yashhadul malaikatu kuma suna sheda wa aka ta sai Allah ya ce wa kafa billahi shahidan yufakin da malaiku sheda Allah mata yi to shi wannan qur'anin da muke karantawa shi kuma Allah ne ya bada sheda akan sa garanti kuma kana iya cewa to Allah ga ka malam kada aka bada sheda kan qur'ani ne ne garantin ka wani tabbaci kake da shi cewa da gaske qur'anin da kawai Allah yake kai kaga annabin haka ne za a samu suna wannan karfin halin ai to wannan kalmar da kai Allah ya da ce ma alif lam mim gidan shida alif lam mim da kawo zalika alkitabu la raiba fi ya isa sai Allah ya ce alif lam mim yace zalika alkitabu wancan littafi yadda aka ce mai wancan zalika alkitabu bayan ka ka san zalika ismul ishara ne mai nuna ina nesa amma hadha fa lil qarib yana nuna abun kusa duk da cewa wani wuri ana cewa inna hadha alqur'ana yaqutu ala bani isra'ila mun san wannan yanzu da aka ce mai zalika aka ce wancan litahi nan kuma aka ce mai hadha inna hadha alqur'an dalili biyu ne na farko kai da kake rike da qur'ani haka sai aka ce mai hadha alqur'an gaya ina gaya kusa to me yasa aka ce mai zalika tana iya yiwa yanzu mai kana da kudin da in qur'ani 10 kake so zaka fanshe shi yanzu to amma da qur'anin hannunka kuma sai kai gabas kace na ta neman qur'ani da kace da shi ga ya da ka fada amma kana iya zuwa kai shekara 5 ka dawo ka ce wallahi ban samu ba to ne ya koma zalika na zaiki da haka yanzu sai kace ga ya yanzu kana so ka san bakin shi ka san fassarar shi ka san irabi ka san tajwidi ka san kaidodi da mantik da sarraf da ke cikin qur'ani saboda haka project ne ka dauko na iya mutuwa ko shekara 2000 za ka yi shi yasa sai aka ce zalika alkitabu to anan kai da zaka yi waccan tambaya ka ce to kai kana nan aka saukar da qur'ani ya aka kai yadda kuma ka kiyar da dawo to shi qur'ani da aka ce zalika alkitabu wancan littafin da ka gani lare da fiye ba ko kanta cikin shi to da ka fara magana to kai kana nan aka saukar ma da qur'ani to ka shiga cikin kokonto saboda haka maganar musulmi ne wanda suka yi da qur'ani kai ka hita layi magana kai ka hita daga cikin ta kwata kwata shakkan nan da kai to ka hita cikin magana kamar ana cikin magana ne Immanuel ya hito da bible din shi ya ce wace magana kuke yi dole a ce ba magana ka ake ba wani kwatance ake ne wata hanya ba wuce saboda haka kai ma da ka kawo kokonto ba magana ka bace ko magehi dan shi mai shi ya kirara ya ce zalikal kitabu na dai ba fi shin yanzu ce baka yadda akwai ka ba ka yadda akwai ka ko ba ka yadda akwai ka to yanzu idan muka musanta babu kai ya magana za ta kasance to da adad dalilin ai duk an san ka zaka tabbatar wane yayana ne wane kanane ne ga jama'a kuma ga kan kai dan haka wannan shine dalilai na cewa akwai ka haka ne to da adadin mutanen da suka san ka da adadin mutanen da suka san qur'ani wala yahi yawa
to ya akai baka musanta samuwarka baka musanta samuwar Qur'ani ban san hauka duhu na dukan duhu da haka ya al'ummar duniya duk wanda yace ma koma Qur'ani ya gama yi maka gata duniya ba mazo zama ba dubi khairul khalqi in ba wauta da rashin rabo ba ka tuna ba za mu dawama ba in tuna maka in ka mance kun kana ciki kun yi zance kai da rabbul arshi ka ce zaka bi shi ka ko amince da ibada kai ba kai musu ba da shi ka tozalta kanka san kudi ya saka shirka da dubun miliyan gare ka ran da ka mutu sai a kai ka da tufan da ba ta yi 17 ba mu mai ya kamata mu yi kokari mu duhu na dukan duhu saboda haka jawo hankali ga al'umma kan wannan karatun da muke so mu karanta mu buga misalin da in wani yazo ya tunkare ka yana so ku yi magana ya kamata ka san wasu logogi da za mu ware maka a ka'ida duk sadda za a yi tattaunawa da kai kar ka yadda ka yi fushi ga sirri a ka'ida in mutum yi fushi to hujjojin da gare duka sukan bace sakamakon shi shi fushi badda dalilai yake ba yadda za a yi dalilan su dawo sai radda shi kuma fushin ya fita domin ba su zama wuri da fushi da dalilai ba su taba zama ba tarihin annabi Musa za ku tuno sadda annabi Musa ya dawo daga miƙafi ya zo ya tadda Haruna ya yi mi ya zo ya tadda Haruna saniru yarin jayi al'ummar da ya barwa Haruna sai da shi ach walamma raja'a Musa ila qaumihi gababana walamma raja'a Musa ila qaumihi gababana asifan qala bi sama khalaftumuni min ba'di walamma raja'a Musa ila qaumihi lokacin da Musa ya dawo wurin mutanansa gababana asifan sai cika da hushi saboda ganin an bar Allah an koma bauta gunki kushi ya kama shi qala sai ya ce bi sama khalaftumuni min ba'di abun yayi muni wannan mai gurbi da kuka yi mani yace a ajiltum amra rabbikum sai gaggawa ne dangane da umarnin ubangiji ku bari in dawo mana sai aka ya wa alqala alwaha wa akhadha bi ra'si akihi yadruhu ilai kushin na kama shi cikin kushin wa alqala alwaha sai jefar da aktuar saboda haka duk dalilin shi da zai karanta yana cikin ni to dalilin kushi ya da kushi ya sa ya da a taura ho magana Allah ce amma dalilin hushi ita ce dalilin amma ya jefar da ita to bai dauke ta ba sai da walamma sakata an Musa al-gadabu akazala alwaha wa fi nuzqatiha huda wa rahmatun lil ladina hum li rabbihim yarhabun walamma sakata an Musa al-gadabu lokacin da hushi ya saki Musa akazala alwaha sannan sai dauko hujjojin mu lura da wannan sirri duk wanda zai maka magana addini fa kake kai shi da kai hushi ka fadi ka bari ya bambaro bala'i yace kai na fuskance ka makirin annabi ne baka yadda da Allah ba kai jahili ne wawa ne in an bi'e ma halaka za ka gaba wannan maganganun sai ya gaba surutu sai kai murmushi su kuma mabiya suna nuna ta da Allah ji magana da yake ga mala da kana a cikin wani yan turi da ya gaba wannan maganganun ya gaya ma bakakin maganganu da komai da komai kawai sai kai murmushi kace gaskiya bayanan da kai sun bani dariya domin kamance da ayoyi kaza da suka yi wannan magana saboda aya kaza kace kaza aya kaza kace kaza amma dalili shine zai hidda mu daga wannan matsalar da kushi ba ce domin kushi ba makarantar shi ake yi wa ba balle a ce ka je kayo ni ban yi ba kuma ba abu bane na saidawa balle a ce kai ke da kudin sawo kushi ni ban da kudin sawo kushi saboda haka abu ne wanda duk jahilcin mutum duniya yana iya yin shi yanzu da yayi ya sai yayi saboda haka mu yi abu mai tsada shine ilimi shi ake zuwa makaranta a yau amma kai hakuri in abu ya bata maka rai ina dalilanka duhu na duka duhu
amma sirri na farko duk wanda ya saki a tattaunawa yana fushi ya samu matsala. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka tabbatar cewa kana da confidence kan abin da zaka yi magana kan shi, shine ya zama abin da zaka yi magana da shi ka san shi. Na biyu, wajibi ya zama akwai uslubi na da'awa. Uslubu da'awa yana da muhimmanci. Ko da hadisai da muke karantawa, akwai kalmomin da yanayin muninsu ya kai muni, da haka har ka yarda ka ɗauko misali da bai cikin hadisin ka karanta shi. Bari ma misali da zaka gani. A mutane ƙaunarsu da Annabi da Qur'ani, akwai kalmar da in ka faɗi to a daidai lokacin ka ba mutum haushi, ka rikita kwalwarshi, bai bari ya jima hujjojinka na gaba. Bari ma misali, sai a ce yanzu a Facebook ne, a jikin Facebook kai a matsayinka na masoyi muna tare da kai, sai kaga an rubuta Yahaya masussuka ɓatacce ne zai iya ɓatar da al'umma, in ji wani mutum a birnin Gwari misali. To a lokacin da wannan media da ta yi wannan posting ɗin, in dai har ka ga wannan title na sama cewa Yahaya masussuka ɓatacce ne, duk wanda ya biye mashi zai iya ɓadda mutane, to wannan zai hana ma ka ji bayanan da ya yi na ƙasa. Dalilin mi? Dalilin kai ɗin masoyi ne. Don haka a lokacin da ka zo ka buga wani mummunan misali kan Annabi Muhammad, to wani za ka dugunzuma mai zuciya ba zai bari ya ji me za ka faɗi gaba ba. Ina fata an gane. Saboda haka usulubin da'awa shi ne abun da ke rubuce ka faɗe shi yadda yake rubuce, ka bar mutum can ya je ya yi hukunci. Wannan usulubin yana da mahimmanci a kalle shi ƙwarai da gaske. Sannan sai magana ta muƙarana, wanda na kawo misalin ta a ɗazu, ina so in kawo hadisai sai in buga muƙaranas. Muƙarana shi ne maganar da ta dace ka gwama magana da ita, ya zamto aya ce za ka buga misali da ita, tsakanin aya da hadisi, tsakanin aya da fiqhu, tsakanin aya da tarihi. Kamar misali ne ana hoshen ƙwai, ka san hoshen ƙwai? Wanda ake yin haka mutum ya buga ƙwai zai hoshe, shi kenan sai mutum ya zo shi da ɗan dutsen shi a wurin yana da abokin hoshe. Kuma in kai haka da mutuwancan ya leƙo ya ga dutse ne, tuni za ka ga ya janye ƙwai shi, ya ce kai baka iya wasa ba. Haka ne? Saboda ya san haɗa ƙwai da dutse matsala ce. To duk duniya kowa ya san bambancin da ke akwai tsakanin duk wani littafi da Ƙur'ani ya yi ƙarnin ƙwai da dutse. Yanzu da shiri mun yi kwana 20 muna yin shi, shine randa ƙarya take. Sati 20 ko gobe sati 20 in Allah ya kai mu. To ka lura ya tsarin yake, za mu kawo hadisi ne kwara ɗaya sai mu ɗauko aya sai a gwara. A nan yanzu sai mu ɗauki hadisi guda ɗaya da muka buga misali da shi a can, sai kai kanka ka yawo cikin Ƙur'ani ka ga wace aya ce ta dace da wannan hadisin, wace ce in sun haɗu dole hadisin zai bar wurin. Dauki sahihi Muslim juz'ul awwal hadisi na nawa 347, da aka ce an Anas anna rajulan qala ya rasulullah aina abi qala fil nar falamma qafa da ahu inna abi wa abaka fil nar. Hadisin nan na cikin Muslim mai lamba 347, wanda wani mutum ya zo ya tambaye Annabi ya ce ina babana, yace ai baban kai na wuta. Bayan ya tafi sai manzo Allah aka ce ya kira a ƙaryarsu fa, sai suka ce, sai ya ce mashi wai da babana da naka duka suna wuta. To a nan yanzu ba inda za ka je neman wani hadisi zai ƙaryata maka wannan, a'a za ka iya ɗauko hadisi don buga misali, amma in dai zo kake rusa ma wannan sai ka shiga cikin Ƙur'ani. Ya za ka binciko? Sai ka binciko Annabi Muhammad ai Ƙur'ani ya gaya mana yana maraya aka bashi Ƙur'ani, haka ne? Alam yajidika, alam yajidika yatiman fa'awe. Ina so mu tattara hankalinmu kan wannan abu.
Qur'ani ya ga mana annabi yana maraya aka bashi Qur'ani haka ne alam yajidka yatiman fa'awa haka ne to sai kuma Allah ya ga mana cewa tsakanin annabi Muhammad da annabi Isa an samu wata tazara doguwa ba aiko wani manzo ba qul ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wa la nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir Ya ahlal kitabi ya ku yahudu da nasara qad ja'akum rasuluna manzonmu ya zo maku shine wa annabi Muhammad a wani lokaci yazo ala fatratin min ar-rusuli lokacin yankewan manzanni sadda yazo annabi Isa ya wuce sannan daga baya annabi Muhammad din yazo kenan an samu tazara babu manzo haka ne to a ka'ida Allah ana azabtar da mutum ba aiko mishi sako ya kareta ba aya tace wa ma kunna mu'azzibina hatta naba'a rasula Allah ce mu ba mu azabtar da mutun sai an aiko man manshi manzo ya karyata to tambayar da zakai ta farko annabi Muhammad iyayensa mahaifin shi da mahaifiya kenan wane manzo aka aiko masu har suka karyata har za a yi magana a wuta kenan yanzu ya zakai ka rusa wannan hadisi aya zaka nema dole ita ayan nan ta karyata wannan magana dan haka tunda ta karyata ko bagwari fa zai gane ko bagwari dole sai ya gane kuma akwai wani abu muhimmi koda mutun yana da dalili aka ce to budo karanta ya ki budowa ya karanta sai dai ya hakuri duk yadda uwa ta so danta ya koshi in ta kici dole ta bashi ya kwana da yunwa duk in ya kici duk yadda kake so mutum sai aka ce budo karanta yake budo waye karanta ba yadda ka iya da shi ai ba yadda ka iya da shi ai da haka kenan anan rusa hadisi dole sai aya qur'ani da Allah nan ya gaya mana cewa manzon Allah Allah ya aiko shi lokacin babu wani manzo kuma ya zo yana matsayin maraya dan haka dole duk wanda ya ce iyayensa na wuta ya zamto ya kawo wani dalili nashi kuma bai samun dalili tun daga aya ta rusa magana shi saboda haka magana ba wai shi abokin magana ba kada ka nemi yadda abokan magana ko wani wanda zai maka alƙalanci ku tuna muƙabalar da muka yi da wani Sheikh Malam Musa da kenan wanda yayi alƙalancin fa abokin shi ne tare suke zowa to da aka yi shine ya ansa ya ce to wani ke da gaskiya wani ke bai da gaskiya zuba dalilai mana kware kuwa ba gwanka da wanda ke zanne wurin duniya ce za ta gani ai a bari bayan an wadi duk taron kowa ya ce kai aka kada baka da gaskiya ai mutane suna da hankali za su saurara ba ta hana mutum tunani dan haka wajibi ne mu fahimci wannan sannan sai mu dawo kan wancan hadisin shi ma gidansu guda da wannan hadisin shi kuma yana sahihu muslim hadisi na 976 wanda aka ce an ce wai kanuwar ƙarya yace ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zalli wasta'azantuhu an azuraha qabraha fa'adnali wai aka ce an ce wai an ce manzo Allah ya ce na nemi izini in nema ma mahaifiyata gafara Allah ya ce ba zai bani izini ba amma suka ce na ce in ziyarce ta aka ce ziyara kan kai amma zancen ka neman mata gafara ba a baka izini ba kuma amma yau zaka iya cewa kai din an ce annabin zai cece ka amma kuma ga mahaifiyar shi wa anya wannan magane duhu na dukan duhu da haka kenan anan yadda suka dauka suka ce mahaifin manzo Allah to mahaifiyan ma basu batta ba dan haka anan kuma ya zakai ka nemi ayoyi ga sunan da ayoyin wancan za su yi ma wannan amma ƙara da wata an aiko shi ne litunzira qauman ma unzira abahum fahum gafilun Allah ce kai annabi Muhammad mun aiko ka ne kai gargadi kai wa'azi ga waɗanda
ba a gargade ubannin su ba suna gafalallu dan haka an aiko ka ne ga wadanda ba aiko musu manzo ba kafin zuwar ka tsawon tazara mai yawa to waɗannan ayoyin da ka kawo shi wannan hadisin ba wai rusawa zaka yana hadawa automatically ya mutu hadisin dama sabda aya za ta hado mai gawa ne yanda ka sai shekara 1000 mace da haka kun ba ka da bukatar sai ka ce mutane to jama'a nike da gaskiya a ai akwai abinda yin shi ya tabbatar da abu bai bukatar me bai bukatar karin bayani akwai ma'auni wanda kawai da hankalinka zakai aiki abun ya bayyana kanshi cikin taro kai ka ji mutum ya sa maka cikin hannu cikin aljihu ka riko haka kana jawo hannun ka gare za hannun shi sai ya bayani sai ya ma bayani ya ce da zata zan yi cikin shanuna automatically ne abun ke faruwa da kanshi kawai shikenan da haka in ka kai mutum buga ka je na ta ni ka buga kare yake ya san shi ne ya san shi ne wanzu ni ka buga tsoro yake ai wanda duk aka buga san shi aka buga saboda ka ba bukata ka ce wai ni ka buga kawai sai dai a ga kai hukuncin wannan bugun amma zan ce ka ce wai ni ka buga rama ke bai da haka mu taya mu buga misali da wani hadisi domin hadisai ne guda hudu nake so mu buga misali da su mu kawo mu karana yadda ake rusa ƙarya da gaskiya ana abdullahi abdullah to mu tai hadisan da muka buga misali da su a can hadisi na bukhari hadisi na 364 hadisin amr bin dinar qala sami'tu jabir ibn abdullah yuhaddisu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yanqulu ma'ahum al-hijara lil-ka'aba wa alayhi izaruhu fa qala lahu al-abbas amhu ya ibn akhi law halalta izaraka faj'alta ala manki bayka dun al-hijara qala fa halahu faj'ala ala manki bayhi fa saqada magashiyan alayhi fa maru ya ba'da zalika uriyana wannan mummunan hadisi ne fadin shi mummunan abu ne amma duk kun sha jin shi na cewa an ce ana gina ka'aba manzon Allah yi tsirara wa iyazu billahi da wannan kalmai to tambayar da zamu yi shine ka lura shin menene Allah ya gaya mana tsakanin mu da annabi shine koyi da shi haka ne to anan abun da aka karanta maka shin abun nan so ake ka koya ka yi koya abun yake ya kamata kai tambaya akwai maganar da hankali bai dauka ta kwata kwata shin so ake ka koya ka yi menene dalilin kawo abun dole ka gano wani sako yake isarwa to da haka in kana son rusa wannan duk inda ka tahi ka dauko wata magana ba aya ba to ka tayi aikin banza ka je duhu na dukan duhu da haka me za ka yi in kana son rusa wannan yi kokari ka shiga cikin qur'ani sai Allah ce wa innaka la'ala khuluqin azim Allah ce kai annabi kana kan kyakkyawar dabi'a duk mai son yayi dabi'a mai kyau da kai zai yi koyi to ga yaman cikin wannan mai dabi'a mai kyau cikin maganganun da akai kenan wannan ke nuna maka aya ta rusa wannan abu correcto sai mu je na gaba na karshe da mu karanta daga nan mu ba tambayoyi fili tambaya duk mai ita ya rubuta za a bashi awa daya to tambayar shine hadisin shi kuma da yake cikin sahihul bukhari hadisi na 2916 an aisha radiyallahu anha qalat to fi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudi bi 30 sa'an min sha'ir cewa wai an ce annabi da ya rasu ya barbar gonsa jingina wurin wani bayahude an bashi kwano 30 na abinci to anan inda zaka gano ƙarya abun shin a ka'ida ina sahabban annabi da Allah ya zuga mana su ga waɗanda aka ce masu kuɗi ɗaya kenan na biyu sai ka shiga cikin qur'ani a suratul ahzab akwai inda Allah ya gaya wa mu'mine cewa kar su riƙa shiga
gidan annabi sai in an kira su ne a zo a ci abinci sai a zo a ci abinci a tashi a tafi shin maciyaci wanda bai da kuɗi ya isa yi wannan abu to sai aya ta ce mana ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum ila amil qadanaadirina ina duhu na dukan duhu kenan in kana son rusa wannan aya zaka nemo Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi masu imani la tadkhulu buyutan nabi kar ku shiga gidajen annabi nan buyut aka ce jam'ul mi jam'ul bait idan aka ce buyut gidaje da yawa kuma jam'in larabci yana tashi daga nawa daga uku abun da yake sama sai aka ce to la tadkhulu buyutan kar ku rika shiga gidajen annabi kenan ya nuna gidaje ne da yawa to idan abu ya gagaram ya nama a sai da guda a sai abincin to na'am Allah ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi kada ku shiga gidajen annabi illa ayyuzana lakum sai in amaku izini ne ila ta'amin zuwa ga abinci ghaira nazirina inaku amma ba tare da kuna jiran nuna abincin ba walakin idza du'aitum idan an kira ku fadkulu ku shiga fa idza da'imtum in kun ci abinci fantashiru ku tafi dan haka daliban wannan babban malami ina so in yi masa wani kira da wani nuni kuma ina so su saurare shi da kunnan basira ina so in yi bayani kan daliban Sheikh Abdul Jabbar ina so in yi kira in masa nuni da nasiha na farko shine wato dukkan mutumin da yayi maka sharri kar ka maida masa sharri ka maida mashi alkhairi na daya nayi imani a farkon al'amarin sharri ne akai domin daddatsa karatu da akai aka turawa al'umma a tunzura su wannan sharri ne so amma na biyu cewa a zo a zanna a tattauna a yi muqabala kar mu manta ya adalci da ya kamata a yi tsakanina da Allah a fahimta ta gwamnati ta yi duk adalcin da ya kamata ta yi dalili shine shi ya nemi cewa yana so to a hada shi da malama dan haka cewa a hada shi bukatar shi ce aka ansa haka ne kuma na tabbata bai je da niyyar ya gaza kare kanshi ba yana zaton zai iya yin duk abin da ya kamata yayi haka ne kuma na tabbata ya zanna da abun da kyakkyawan niyya cewa yana so ya hiddo illar da ke cikin hadisai ni nayi imani akan haka to amma ba laifin gwalab ba laifin batru me matsalar da aka samu kar ku dada kar ku raga kuma ku yi makai adalci cewa matsala ce ta rishin iya muqabala da aka samu haka ne daya kenan nabi kuma sai ka da ƙarya ita ce babbai shine a kawo hadisi kana son rusa shi maimakon ka nemi ayar da tayi mai bugu guda sai ka tayi neman wata ƙarya duhu na dukan duhu dan haka kenan wajibi ne su fahimci cewa kada yanzu kuma su dauko wani abu na daban cewa gwamnati ba ta yi adalci ba ta shirya zalunci ta yi cuta ta yi kaza wannan idan aka yi haka amma sharri ne ka raba da sharri duk wanda aka yi masharri in yace zai rama da sharri to kuma ya samu matsala idan aka yi maka sharri kai rama da alkhairi a daidai lokacin da aka tunzura al'umma din nan rufe wannan wurin kanshi alkhairi ne domin me na tabbatar da jahilan gari za su iya daukar doka a hannunsu kanku an kara an rusa wurin shi ma an farma shi amma gwamnati da ta dauki mataki sai ya zama an shiru haka ne daya kenan nabi kuma abinda ya burge ni da aka zo aka zanna za a tattauna yip sai wani ya miƙe ya shiga dauko maganganu na batanci wallahi commissioner ne ya miƙe ya ce ba wannan ta kawo mu ba duk wanda ya miƙe kawai ya tambaye shi kai tsaye ya faɗi abin da zai magana kanshi shi kuma a bashi dama ya kare kanshi kan wannan abu shin wani adalci ake nema kuma idan da Allah ya sa haka ake yi ina tabbatar muku da yanzu ba Bukhari ba Muslim ba Muwatta ba Tirmidhi kun san dalili waye riga zowa da Qur'ani da su shi saukar da shi akai ko ba saukar da shi akai ba to idan akwai irin wannan gwamnatin wanda in an samu matsala za ta kira kowa sadda maimuwa da ya rubuta
to za a kira shi tun daga Qur'ani a lokacin sai a tambaye shi a ce ina aka baka umarni a hukumance ga gwamnati zanne a ce to yanzu ga Qur'ani da littafin Allah wanda Annabi Muhammad ya kawo to kai kuma wannan tintime mai abu da kayo kai wa ya saka a duniya wanda ya sa shi ke ba zai samu da yanzu wannan muwadan ya bace to ina tabbatar maka da wannan abun ana yin shi a matsayin takin jiha da matakin tarayya a kira duk wanda ya kawo wani bakon abu a ce to ya kawo dalili wallahi da yanzu har kungiyoyin nan babu dan san a batta misali sanda aka zo da wani abu aka ce wannan sunan shi dariqa tijaniya ko sunan shi zala to ai akwai ranar da aka yi bikin bude shi to gwamnatin wurin ta kira ta ce to mun san sunan addini musulunci yi to wannan kungiya da kuka kafa Annabi Muhammad ya yi ta za a ce bai yi ba to kai me zaka kawo ta mi za da ita ko ko wadancan da suka yi ba su zo aljanna tunda ba su yi ta ba da a ce akwai irin wannan gwamnatin wanda za ta yi irin wannan adalcin billahi alazimi da babu bakin litta ta wannan da bakin wannan kungiyoyi to nayi imani duk irin adalci da ya kamata a yi sai a yi amma wannan ishara ce ta yi wani zai iya fahimta ya gano cewa ashe ba a kada ƙarya da ƙarya wani zai iya tuno wannan saboda shi in Allah zai kawo maka taimako baka san ta inda zai kawo maka shi ba kuma ka dauki abin da ya same shi sunan shi jarabawa akwai annabawa da Allah ya jaraba su har kisa an masu a qur'anance don an ce wa yaqatuluna ba a ce yuqatiluna ba in aka ce yuqatiluna sun yi yaki yaqatuluna kuma kisa ne filin ba iri daya bane in aka ce uqtul kashe qatil yi yaki fa qatilu fi sabilillahi ina fata an gane in aka ce fa qatilu an ce ku yi mi yaki amma da aka ce fa qatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka an ce yaqin ne amma da an ce uqtul an ce mi da aka ce qaluqtulu abna allazi in aka ce uqtulu an ce mi amma da an ce yuqatilu na ko qatilu to ana magana yaqi ne da haka kenan aya tana nuna maka hatta annabawa an kashe haka ne kuma sun shiga kurkuku an yi ko ba a yi ba dan haka kada ku taba zama irin yadan da wasu suka zama da matsala ta faru akan bangaren malaman su suka zama terrorist suka zama sun rikita ƙasa an samu matsala kar ku yadda ku taba zama haka nan ku tsaya ku yi biyayya ga hukuma nayi imani in kun bi a hankali wannan abun zai dawo ya wuce ya koma labari kar ku taba yadda ku tada hankali kuma kar ku biye ma yanzu waɗanda za su yi ta tsokana ku su yi taimako maganganu na ɓatanci ko a social media ko a majalisu ko a gaba-gaba gaba da gaba su gaya muku magana kar ku taba ɗaukar wannan na farko ku riƙe Qur'ani ba ku da mafaka billahi alazimi sai shi ina tabbatar muku duk inda kuka je ba Qur'ani ba sai kun bi ruwa sai kun yi sabulun wanka ɓacewa to sabulun wanka ya da sauran ake ɓacewa yake ba a rasa shi ba a nuna gurbin shi to ina tabbatar muku ka ku taɓa bin igiyar ruwa ku tsaya wa Qur'ani nan ne za ku farfado ku yi wa Allah aiki rayuwar ku ta kyau dan nayi imani kuma ku yi hakuri da jahilan dalibai su har abadan duniya wannan kun rabu da su kun san dalili a ka'ida shi kaga in ka tara mutane 100 in dai zuwa kai ka yayo ba zabe ka yayo ba kai ka tar da jama'a ka yayo su ba zuwa kai makaranta ko wani wuri ka yayo ba to 10 ba su iya budawa su karanta musamman karatun hadisi da bai da wasali haka ne to tunda haka ne akwai waɗanda duk abin da aka faɗa matukar an ce to budo karanta wurin baka budo ka karanta ba kai da waɗannan har abada za su yadda ƙarya ne ma kai babu abu kun ba yadda za kai da su to akwai waɗanda kuma ƙa'ida ne sun yadda sun san hadisan nan masu illa sun karanta su to su kuma da su koma su yadda da su har abada saboda suna da ilimi sun karanta abin to amma yanzu ina ne tashar su a waɗannan hadisan ba yadda za a yi su dawo kansu kuma su ce yanzu sun dawo sun yi imani da su don haka me ya mafita ka yada ƙwallon mangoro ka huta da ƙuda da kayi wannan ka zauna lafiya
ka rike mai cin kai saboda haka anan nake gani zamu dakata mu ansa tambayoyi mu kuma ba tambayoyi lokaci duk wanda ke da wata tambaya to an bashi dama yanzu muna karfe nawa